makotaka dai a dai da hakinta abokina. Ba ni na ɗari kafin a kammala ciniki. Akan wani dalili? Akan dalilin aminin ka ne in nayi ciniki zan baka. Haba baballe, ai baka sani ba. Baballe na san ka kamar na da na san yunwa ciki. Baballe ni da na ɗauki tsire nasu kutum tsinke guda na baka bahin nama. Wallahi ƙwarin baiwa almajiri na san cewa saboda manzo Allah na bayar. Sallallahu alaihi wa sallama mu taso tun yarinta. Tare muka yi faɗi tashi muka yi gwagwarmaya muka yi warkajali yanzu ka ce ba za ka bani bashin tsiran ɗarin nan ba ka bani in alabashi na hatta mace niki na baka haba mutumina to kaga ba shago ne da kai ba jika garin kwaki ka bihi da suga ka sha kwaki nan fa kana nan jami'ar gwamnati ta ma'aikatan lafiya da likitoci suka yi gangami aka ce in dai ina so in warware sai an min ƙarin jini roba 26 kuma sai in jika garin kwaki in sha ina jika garin kwaki in ji makogaro na ce hanikan karshe sai lura ka a ce maka aha mutumi na kura ma ta san gidan mai babban sanda ina zuwa mutumi na kai ire na ire duniya ba kayan kwalanki na gidan su mutumi na da Allah ta yi raka mutumin Allah ko Qur'an ka zo mun da alheri na je gidan su mutumi ne gane sha'awa uwar da uban da yayar da uwar sai suka ce ai soda ai mutum ne na gari an ce suna zance na sai na ce gangariya mutumin kirki ne kai original ba ni na kawun ta shekaran jiya da na dau wani bujimin ina yanke masa sai na sa masa shi a leda na ce yau tsoho zai ta kai ya ji nama ba ni na ɗari na baka anjima yanzu akwai wani abu sharadi baballa zan baka bashin tsire alhamdulillah amma dole kasancewar za ka ban kuɗin tsire na kafin ka rufe shago alƙawari ne na buɗe na ɗauka kaya ne na ɗauka baballa kenan haƙuri ko Allah na to mutum da ai in ka duba za ka ai ka mutane ai ni da kai sai Allah baballa Amu alaikum salam. Yau wasannin ku dai lafiya kasuwa sai Allah sai godiya. Sire muke bukata. Ya? Sire. Ka kuma samu tsire daidai lokacin da aka kare shi. Nama na saniya ga nama. Kawo gwaldin da haisa aiki. Na nawa za a yanka? Na 300 nake so. Ni ma ina da haisa aiki, ina da gwaldin feni. To. Ina da sufakin, ina da mai damara, ina da mai doki. Za a kara mashi. Ina da ciyawar Allah. Ba ita suka ce ma ba. Akwai da ce. Kutai da ma kutai da ke. Kai kurman banza. Dauki zangame man tsinke ka sawa baballe ka kawo shi nan yanzu nan. Tsinke guda. A'a kar a yanka a bani shi zangarniya. Kar fa ka yanka fa. Oga ina zuwa. Zangan ya tsire za ka kawo. Amu alaikum assalamu. Ya ruwa. Kwana da yawa. Ya mutan gida. Oya. A bani shi haka. Ta ce tsogala matsange. Kai, saboda baka da hankali kenan ni yaron kamar da ni. Ka ce sama kuɗi oga, tsogala ma kuɗi tsinke tsinke. Ka zungura mun wuka nace. To in ka mutu ba oga. Kai wannan ba shi da hankali. Kawo nan, je ka. Koma kan aikin ka. Nace ka koma kan aikin ka. Dan banza hular da kamar kan ɗaki. Zana yi tunici na ji ba. Ai za ka ci moriyar namu. Ya hanya. Ni ma zaba min na 50. Zaba min na 50. Ai ba biya. Zan biya kuma ki ƙara min ruwa a ciki. Ba a ƙara ba. A ƙara na 50 zo biya. Baballe, kar ka faɗo mun kan kwastoma ba. Ina kwastoma? Ai nace kar ka zo ka rikito mai kan kwastoma. Har a gaya mutane ka ce kai baka ɗaukar bashi ka bayar. Kai tun da kake kawo saniyoyi nan a gabana nan an sha zuwa da jami'an tsaro da hukumar lafiya ana tantance tsiranka da naman. Babu tsinan nan mai tsire da yake sai yan dabba baki yanka irin ka. To ka gama? Na gama. Assalamu alaikum. Allah kawo mai tiyana ce.
Allah na tuba. Ai tunda kika ga dama na birkicewa likitocin nan buri na inji sun ce mini iya nan a kwance lafiya lau a cikin ciki alquran. Allah kuwa. Ke shano? Nawa ne? A sarki ku ɗauki 250 ku raba sai ku kare ragowar gida. No, ba zan fita baya in ka san ana tare da sweetie gaba ɗaya birkicewa nake yi. In ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Oya! Sweetheart, ka san menene? Me baby na. Amma nake ji zuciyata ce take tashi. Zan buɗe baki na ki a ciki. Ai haka? Ayo Allah na tuba ai karfin is a terrible offense ne ai. They use it how many books are there? Yes, we use it of the men. That is the reason why it's a competition. Yes, then negative. Royal Tropicana. Kai baka da dama. Ba komai kai. Ko ba canjin ne? Akwai wannan jirgin fitan talakawa ne sa'a ba ki fara tabawa. Bari ki cike koshi kafin in je gurin mai nama in samo miki canjin nan. Idan kina buƙatar alewa ko biskit ko lollipop ki tsotsa ki ɗauki biskit ki masa cin ne kan ki sa masa ki ji fiyat kafin a zo da canji. Oya ne bai. Ban gane abin da kake nufi ba ai. Zauna nan. To ai ban gane abin da kake nufi ba. Iya? Ban gane abin da kake nufi ba. Ni ai jirgin fitan talakawa ne shugaban masu shugabancin taimako ne ni. In dai taimako ne ni ne. Ai da kin ganda zaki ga zubi na zubin jimbo. Ce in je in samu miki canji. Iya? Shikenan. Ya ta. Ya ha. Gai, baballe. Kudi na ka ba ka zo da kuma kuma baka bani kudi ba. Kai. Na fi ka iya hege daga nan hakkota na ne iskanci dan iska hege mai zubin dan kwanti ko. Me kace to mai kace ban diga ba. Kaman ta raka bati sidda. Kai. Wanda ya gabati ya kyale ko kuwa jahili shi jahili ne Allah ya ci zai.